تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأمة muna muku barka da shan ruwa, barka da sallah, da fatan an sha ruwa lafiya kuma da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya karbi ibadun mu ya bi mana. Wannan sako na zuwa muku ne daga rumfar Mustapha na Ma'azzam da ke kasuwar Singa a jihar Kano Daban Najeriya, wanda suke sayar da kayayyakin masarufi kama da kan taliya, makaroni, taliyar 'yan yara, alawoyi da muskuna, batun omo kuwa a magana. Kala iri daban-daban, akwai kuma duk a cikin farashi mai sauki mai rahusa kuma duka a cikin farashi mai sauki. Na kira al'umma da zo a wannan garabasa ta bayan sallah. Shagon suna nan a gidan gashash mai lamba A34, gidan gashash da ke kan titin Murtala Muhammad Bay a nan kasuwar Singa a Kano Daban Najeriya. Muna muku barka da sallah da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. تقبل الله منا ومنكم.